Nana Fadima, ya Nana Fadima. Big Sky Record. Da yardar ka jalla jalali nake dukannin batu, karabawa harshe na kaifin wuce karatu, ni ma in zama ramzi a kaunar su bintu, tun daga nan duniya har ma zuwa kiyama. Salamu alaiki ya wacce ba ta kwafa, Nana Fadima yar al-Mustafa, dukkan bukatar mu ke kika tallafa, jama'a cikin gidan kiki ba mugun zama. Lafiyar ki takawa kin fi gaban isa, mulki sarautar ta kije tun kan asa, kai tun mai nema gofar ki zai gwangwasa, yardar ki yardar Allah ce ya mudal sama. Indararar rahama ga duk al'ummatai, domin ruwa ba a tare mai hanya ta yi, babu nasara ga mai yawan yin surutai, sai dai idan ku za ya furta Fadima. Hasken ki ne ya haskake dukkan gari, domin kina da tasiri a duk lamari, yarda ki ce ni ma nake miki shi'iri, awwal khalifa ki a ƙaran azama. Nana Fadima, ya Nana Fadima, Nana Fadima, ya Nana Fadima, kai ko me ya rabe ki Allah ya girmama, abbanki har mijinki da ƴaƴayenki ma. Ke ce Allah ke gadin ki da zakuna, kowa ya zo gurin ki dole risina, ba a miki ganganci take a razana, haka za a ganki a bar ki dole sallama, dole sallama. Mai daban-daban daban-daban asalin daban, an haife ta Jumada akhir yana 20, kuma ta yi wafati ne a cikin watan Ramadan, shekaru 9 suka yi da sai ne Halima. Karramallahu wajhaka Sayyidi Ali, jarumi abun koyi mai silke da kwalkwali, mai rarrabe ƙarya da gaskiya adali, dan uwar Rasulillahi da kai da cikuna kama. Sai da ke ce full stop din dafdala, a cikin gidanku ne aka fara yin hailala, samuwar ki ce ta samar da wannan falala, wata dafi daɗi daɗi wane kogin zuma. Ya umma ku ne kuke gaya wa Allah ya yi, amadan ku ne fata na dukkan yanayi, badan da ku ba batulu bayan da za na yi, san ku ne ke ƙara mun kaimi da hikima. Yaribu ni mara baha inda shugaba, ta cikin jininsa jinin teke gudana haba, kai wannan mukamin ba kowa ya same shi ba, amsar kure lissafi falsafa tantama. Saidi Abdullahi dole na gaida kai, abban ma'aiki do sirrin yana daga kai, ya Saida Amina da kaunar ku za a kai, mun fage da ku Allah ya yi mana rahama. Allah ka ƙara yin salati ga annabi, so adadin zurfin da ke cikin gaibi, an
ahalil baiti mafi daraja a dukka gurbi da tsarkakan ashabu har da auliya umma. Shehu Tijjani Abul Abbas tsaninmu ne, hadimin Rasulillahi barhama fitilarmu ne. Maula ya shak alkasim ni muridinka ne, awwal khalifa ki anan nake sallama, anan nake sallama.